Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake rijista da ɗaya daga cikin kasuwannin cryptocurrency wato Bitget exchange. Saboda haka ku danna follow sannan ku share domin bidiyon ya isa ga waɗanda ba su san yadda ake buɗewa ba su gani su koya. Ba tare da tsawaitawa ba za mu tafi kai tsaye domin na nuna muku yadda ake buɗe wannan kasuwa ta Bitget exchange wato ɗaya daga cikin manyan kasuwannin crypto. So kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga. Idan kuka yi clicking akan link din nan zai kai ku wato nan wurin da za ku zo ku register. Za ku ga akwai option guda biyu wato zaɓi biyu, ko ka bude da email address naka ko kuma ka bude da phone number wato lambar wayarka. So idan kuka lura za ku ga cewa na ja shi zuwa email. Misali idan ka zaɓi email kenan da kake so ka yi register wato kana so ka yi register ne da email naka. Idan kuma da phone number ne sai ka taɓa nan wajen. Misali gashi nan na taba, kun gani nan ya kawo mun wajen da zan saka number har ma da code din. Idan wannan code din bai nuno maka +234 ba kai da kake Najeriya kenan, so zaka danna sai ka zaba +234 wato kai selecting na country naka. Misali idan na danna nan wajen, bari mu danna shi. Idan na danna shi zai kawo mun codes din kasashe da yawa, sai na zabi code din kasata. Idan kuma ya nuno mun da sunayen kasashen ne sai na zabi Najeriya. Daga nan sai zo in saka phone number da kuma password. Idan da email address kuma zan taba nan wajen sai ya dawo wajen email din nan, sai in saka email dina sannan in yi creating wato in kirkiri password dina da nake son na bude na rika shiga da shi. Nan wajen alaman ido din nan idan kuka danna za ku yi register za ku ga cewa lambobin za su misali yanzu a nan gurin bari mu fara saka wato misali yanzu anan na saka email address dina a nan wajen. So idan zan yi creating na password a nan misali kuma me zan danna za ku ga yana komawa wato star haka. Sannan akwai abin da aka faɗa a nan gurin gashi nan sun faɗa cewa 8 to 32 wato characters, sannan at least one number, sai kuma wato at least one uppercase letter da kuma at least one special wato characters. So ana so ne wato password naka ya zama a shakuɗe yake da characters da nambobi da kuma manyan baƙaƙe, domin ta haka ne kadai zai ba wa haka wahala ta yadda ba zai iya yin kutse ya shigo maka account naka ba. So suna koya maka ko kuma suna sanar da kai cewa ka kirkiri password da yake very strong domin account naka ya kasance cikin tsaro. Da haka sai ka danna nan wurin da aka saka alaman ido din nan, bari mu danna shi. Kun ga password din ya bude a nan gurin ko? Don haka zan nuno muku da alaman yadda za ku kun ga yanzu idan kuka lura da yake akwai manyan baki a nan wurin, da farko na saka capital H. Don haka a nan wajen yayi makin, sai kuma ina at least one uppercase letter shine wannan wato wannan capital H din nan, sai kuma sauran wato nambobi ga su nan wajen yayi makin. Yanzu nan wajen da bai yi makin din nan ba, bai nuna alaman mark ba da nan wurin. Bari in canza password din ku ga abin da zai nuna. Misali yanzu anan zan saka Abdu. Idan na saka Abdu sa'annan misali sai in saka wannan character din, ko in zaɓi wani daga cikin characters din, ko ka saka misali da gashi nan, ko in saka wannan, ko in saka wannan, ko in saka plus, ko ma meye dai. Misali ni yanzu bari in saka wannan. To tun da na saka wannan, kun ga na ƙasan nan yayi mark wato at least one special character. An samu special character, sannan an samu at least one uppercase letter wanda shine farko. Sai kuma sai mu saka nambobi. Misali yanzu 111 na saka 1 ko guda biyu ko guda uku haka. Kun gani gaba ɗaya yayi gaba ɗaya wato an yi mana mark na shi, an ce mana password din ya zama very strong yanzu. Misali to kamar haka zaka zo ka yi wato kamar haka zaka zo ka yi wato ka kirkiri password naka. Ban ce ka saka irin wannan ba, haka dai misali yadda zaka kirkiri password naka ya zama da cewa akwai capital letter, sannan ka biyar da shi da ƙananan baƙaƙe, sai kuma wato wannan
one special character ɗin shi ma ya zama akwai shi, sai kuma nambobi. So wato password naka dai ya kasance a shakuɗe yake da manyan baƙaƙe da ƙanana, sannan kuma ya zama yana da special character haka da sauransu. So wannan shine yadda ake ƙirƙiran very strong password. Abu na gaba shine yanzu idan muka taɓa wannan gurin, idan muka taɓa alamar ido ɗin nan, password ɗin zai rufe. Kun gani ya koma kamar yadda yake da. Ku lura da nan gurin da aka saka wannan referral code ɗin nan, idan ka zo sai ka taɓa shi. In ka taɓa kun ga ya bayyana a nan wajen. So don haka sai ka rubuta wato wa'annan codes ɗin ga sunan kuna gani, wannan code ɗin su za su ku rubuta a nan gurin ku saka, sai ku zo ku danna nan gurin. Idan kuka danna zai fito da alama, sannan ku danna create. Shikenan kun kirkiri wato Bitget exchange wacce za ku fara hada-hadar kasuwancin cryptocurrency a cikin ta kenan. So da yake ba register ne zan yi ba, zan goge wannan email din. Na yi ne domin na nuna muku. So idan za ka yi register kai ma kamar haka za ka yi, wannan ma zan goge shi. Sai kuma mu tafi cikin Bitget exchange domin na nuna muku wato yadda za ku yi verify na account naku.